tali sai ya maida shi ƙura. Ya ce ku je wajen waɗanda kuke jin kunyar don ganina ba ku ji kunyar ganina ba, ku je gurinsu malam su ba ku. Haka Allah zai walakanta su kwarin jahannama ko birki babu. To ka ji tsoron irin wa'annan ababen suna da haɗari ƙwarai da gaske malam. Yanzu za gani ko sallar nafila wani yana ganin mutane sai ya kimtsa da kyau malam, ana ƙoƙarin ma daddanne ko ina, amma a gida ne malam zai wurf assalamu alaikum sai ya tashi ta. Kaga wannan ba tsoron idon Allah, yana jin tsoron idon mutane. To duk ayyukanka dan wa musulmi ka rinka shu'urin wannan lamarin. Yanzu misalin idan akwai wani dattijo a unguwarku wanda kake girmama shi, kana jin nauyinsa, yana ganin ka malam ka isa kai abin da baya so, sai ganka ka natsuwa ta munafurci, sai ganka na tsatsai da ladabi, har ma in ka zo wani dan duka na kana mai alan gwabro shi ce yake girmama shi na kake kana jin kunyar idonsa. To dan wa musulmi ka rinka jin nauyin Allah da kunyar Allah fiye da haka. Wallahi sahabbai in za su je ban daki sai sun lullube ido kawai dai za su bari dan kunyar Allah. In suka je ba sa iya su daga haka su yi wanka, a'a sai sun duka malam su koyi al'aura tukun sai su watsa ruwa. Allahu akbar. Mu haka muke kai abinda Allah ce ka daina baka ji kunyar Allah ba, balantana wanka da wannan duk ai halal ne ko baka. Amma annabi ce istahyi min Allah haqqal haya, wannan shine jin kunyar Allah subhanahu wataala. To idan kana jin nauyin Allah irin wannan mara za ka gani ayyukanka gabaki da sana da kima da daraja a gun Allah, babu abin da za a zubar a ciki, kuma za a linka maka su linkin balinki. Allah samu gani. To fitnatul mahya, fitnar rayuwa, mu yawaita roƙon Allah ya kare mu daga fitnar rayuwa. Wal mamat, da fitnar mutuwa, zaka sai ka zo ƙarshe wani abin da kake yin sa sai yau dare kamala, maimakon ka furta kalma ta gari sai ga wancan abin da kake yi a ɓoye wanda ka saba da shi sai Allah ya jarrabe ka da shi. Allah ya jarrabe ka da shi. Malaiku da sun danne a hanjinka ka ji zafi sai ka amayo abin da yake cikin zuciyarka. Dan haka ka saba ma harshen ka kalamai kyawawa, azkar, yawan karatun alqur'ani, istighfari. To idan ka ji zafi sai ka wannan abin su suke fita. Amma ka saba na kashe na sa 10, da an dake kamalan na kashe na sa 10 shi zaka amoyo shi, kuma wanda ya mutu akan wannan abun a kansa a gaban Allah zai tashi. Dan Allah yanzu ana cikin gudu na ranar ƙarshe kana ce na kashe na sa 10, la haula wala quwwata illa billah. To dan wa musulmi Allah ta fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allah ya ce in ka gama sallah ka je kai wasa tal'ab, la dan wa musulmi baka da lokacin wasa, dan lokacinka abu ne mai tsada, abu ne wanda kana buƙatar shi fiye da me ake tsammanin dan wa musulmi. Dan karibanci daman da Allah ya baka. Allah ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce hisabi ya kusa ko mutane suna cikin gafala. Yau in kaga duniyar mu dan wa musulmi haka muke, sai wanda Allah ya mage dan dogo malam. Ana cikin gafala, zaga mutum musulmi fa zai je fada malam firan siyasa awa 6, la haula wala quwwata. Kai malam mu gode ma Allah. Wallahi in Allah ya kada ka daga wannan sharrin malam, wannan ma ni'ima ce, kai sujuda ku gode ma Allah akanta. Ni'ima ce. Duk wanda bai san wannan ni'imar dan wa musulmi, wannan butulci ne malam. Ka gode ma Allah akan wannan lamari. Abinda a duniyar ba zai amfane ka balantana kiyama ka zo malam katta. Na'am, in ba an ɗebe albarkar lokacin ka dan wa musulmi, Allah samu gani. Na'am, wal mamat, fitnar mutuwa, kenan gudun kada ka je ka mutu akan sako. Idan mutum ya mutu akan sako to bai yi mi, bai kyakkyawan mi karshe ba. To dan haka ka yawaita roƙon Allah ya kada ka daga fitinar mutuwa. Wa min fitnatil masihud dajjal, kuma daga fitinar masihud dajjal, dan dajjal idan yazo za a yi yunwan shekara malam.
ba abinci ba ruwa. Yanzu azumi rana ɗaya musulmi in ya ɗoga ma za ka kamar ya shekara 10 bai ci abinci ba malam. Za a gan shi baya son maɗumi, sai ka ce wasu ibadu yake ashe yunwa ta addabe shi. Yunwa ai bala'i ne ko ba ka ba, dan ba haushe ce mai kada na kwance. La haula wala quwwata illa billah. Dan haka annabi ce ku nemi tsarin Allah daga yunwa. Allahumma inna a'udhuka min al-ju' fa innahu bi'sa ad-dajir. Mai kada na kwance ne mal. To dujjal in yazo yinin sa na farko annabi ce tsayin shekara ne. Kuma abincin da ruwan duk gurin dujjal yake.